kake ta kokarin sa caji amma naga abin yaki ko caji ta lalace ne to ai wannan abu mai sauki ne kin yi gaskiya kin ga caji AMG har ta kusa cika wayar kwarai da gaske domin idan ina buƙatar kayan waya daban-daban AMG Global kawai nake zuwa ya dai ina ta kira ga tun dazu ka toshe kullun ka da AirPods baka ji na wallahi wani AirPods na samu mai inganci AMG Global Technology Nigeria Limited mai suna AMG Snake AMG Snake yes dai lallai kayan wayan AMG Global ingantattu ne wow power bank mai kan caji daban-daban haka to kin ga yanzu sai ki bar min na power bank kin ya zauna lafiya to bayan haka kuma ga ƙarin case ma wannan tagomashi haka hakika zuwa shagon AMG Global ya gama biya min dukkanin wata bukata ta AMG Global suna da rassa daban-daban a cikin birnin Kano akwai AMG Global dake shop 42 45 gidan Ibrahim Mijinyawa Beirut Road dake garin Kano akwai kuma na mai karami plaza Abuja line Niger Street cikin garin Kano sannan na head office is dake 65 gidan Baba na Bego Bello Road Bata dake birnin Kano a waɗannan shagunan nasu baki daya za ku iya samun cajojin waya kala-kala power bank data cable da AirPods na kowace irin waya da duk abin da ya ganganci waya ma za ku iya samu a waɗannan shaguna kamfanin AMG Global Technology Nigeria Limited kana iya yin order a duk inda kake kayan ka su ishe ka ba tare da bata lokaci ba muna maraba da masu siyan daidai ko sari AMG Global Technology Nigeria Limited abokan hurdan mu abun alfaharin mu hakika na yadda da ingancin kayan AMG Global domin ba su da na biyu AMG Global Technology Nigeria Limited Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya cibiyar karɓar Assalamu alaikum sunana Khadija Muhammad yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine wato Ibrahim Suleiman dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala da ka ji an ambaci wannan cibiya shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka are wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambun sa na nasara a fadin duniya domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da dan adam ya samu sakamakon aikato istimna'i kamar da jama'a suke gani wannan shine masturbation cleanser ke mallakin cibiyar Annur magani ne kala 6 zuwa 7 duk wata larura da kake da ita a al'auranka komai jimawarta a jikinka kankancewar gaba saurin inzali karancin ruwan mani rashin aihuwa in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura kai tsaye kana iya tuntubar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake bude sabon ofisoshi a birnin Abidjan na kasar Ivory Coast da kuma birnin Konni na jamhuriyar Niger da kuma birnin Douala na kasar Kamaru da kuma birnin Mina na jahar Niger ƴan uwanmu mazauna Libya za ku iya samun magungunan mu a hannun wakilanmu dake birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini ciwon koda ko ciwon hanta ko larura ta iska shafar aljanu wannan cibiya na magancewa da yardar Allah subhanahu wataala muna office a birnin Kano Abuja Lagos Yola Daura Jalingo Funtuwa muna da ofisoshi a birnin Niamey Maradi Difa Agadez Arlit da kuma birnin Konni muna da office a kasar Ghana wato Accra Kumasi sai kuma ofishin mu dake birnin Injamaina jama'ar da suke Injamaina yanzu haka za ku iya samun magungunan mu a birnin Injamaina dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka zaka ga sunan garin da kake domin kira kai tambaya ko kuma neman aika maka magani a cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dan Allah subhanahu wataala albishirin ku jama'a domin jin dadin ku da walwala kamfanin mu na Rufaida Yogurt and Drinks mun kawo muku wani sabon yogurt mai suna thick and creamy with crumbled biscuits mai launi da kuma ɗanɗano daban-daban sannan kowanne daga cikin launin yana da biscuit mai ɗanɗanon sa a ciki banana ni shine zabi na sweetened yogurt shine zabi na vanilla aidar ne ni da iyali na creamy chocolate shine zabi ni kuma strawberry classic coconut shine zabi na ga wanda bai jarraba thick and creamy yogurt with crumble biscuit na Rufaida ba ya jarraba na tabbata daga baya sai mun godiya sannan kamfanin Rufaida yogurt ya sake bude reshe
a Maiduguri Road daidai Hotoro da kuma Hadeji Road dake birnin Kano. Faida yogurt and drinks. Halacci wane ne zabin ki Haji lafiya? Ina fa lafiya Hafizu. Ka zo gaskiya mu koma cikin gari. Don wannan goye-goyen gaskiya ba za ta yi ba. Baki da hankali ne. Baki san abin da yake gaba ba an cika gari da ma'aikata suna neman mu. To ina mun ka da ma'aikata ne ka zo mu koma gida. Gaskiya wannan goye-goyen bai yi ba. Bai zai yi ba. Kamar ya ba zai yi ba. Kai. Haji da ke za a haɗa baki a kama ni. Ku shi ka sa aka kama ko Hajo? Kamar yadda na ce muke za mu dawo. To gashi mun dawo. Haɗin kanki muke nema. Ba cutar da shi za mu yi ba. Ka tabbatar da ba za ku cutar da shi ba? Insha Allahu ba za mu cutar da shi ba. Ai na san soyayyar da take tsakanin ki da ke da shi. Kawai neman haɗin kanki muke yi domin mu kawo ƙarshen abin. Ke ma na san ba kya san yanayin rayuwar da yake yi. Don haka ki ba mu ƙwarin gwiwa. Za mu yi alfahari da ke ƙwarai da gaske. To shi kenan. Idan har ka tabbatar da ba za ku cutar da shi ba. Ni kuma za a sanin banka yanzu. Ka ba ni daga nan zuwa gobe. Zan gaya maka a inda za ku same shi. Ok. Amma roƙona da kai don Allah kar ku cutar da shi. Insha Allah. Samun nan mai shi. Yes. To ba damuwa. Na gode. Insha Allah. Don Allah kar ku cutar min da shi. Insha Allah.
koyo mun da su. Halacci wani ne zabin ki Jamila taho zabo guda a cikin mu mallura da duniya cikinta da rudani yake damar ita ce Jamila ki zabo guda cikin mu Hello? To ga munan mun iso muna kofar gidan yanzu haka to shikenan sai ka ƙara so yawa na kira shi yana nan zuwa Jamila taho zabo guda a cikin mu mallura da duniya cikinta da rudani yake damar ita ce Assalamu alaikum. Abdul, eh, ya gajiya. Ibrahim, na. Kana ji? Bashi agalan. Umar ko? Eh, Umar. Yayi. Wallahi. Wallahi jin dai lafiya ko? To, wallahi Abdul lafiya ba lafiya ba. Wato Abdul, a zahirin gaskiya tunda ka bar kauyen nan, tsinannan yaron nan a dango da ya dauki wannan yariyan nan. Ka san har yanzu bai dawo da wannan yariyan ba sai dai magana suke yi lalle lalle dole sai an zo an biya kudin fansanta naira ɗai har naira miliyan 20 to duk da haka Umar bai yi kasa a gobe ba ya ji ko nawa ne shi a dangon yake fadi akalla a dangon yana neman naira miliyan 20 don haka kuma ya hada wannan naira miliyan 20 din yanzu haka ya zo da kudin a bayan mota kuma sai ya ga cewa babu wanda ya kamata ya kai wannan kuɗi ya dawo da wannan yarinyar sai dai kai shi yasa muka zo wannan karkaran neman ka ka taimaka amma sai na ga kamar an sa hukuma a cikin aikin ku haka ne ni ne mun sa hukuma to amma hukuman naga abin nasu kamar akwai delay ne a ciki kuma gaskiya ni ba zan iya hakurin a tsaya na wani bankicin nan har zuwa tsawon lokaci a ji a cutar da wannan yarinyar ba ni shi abana muna neman taimakon ka ka taimaka a yanzu kamar ku kudi a bayan mota dan har zaka je ka ansu a gaskiya a halin da ake ciki a yanzu na ma yaya na alƙawarin cewa za mu yi aikin gwamnati tare da shi kuma bana tunanin zan wuce in bar shi da aiki haba malam abdul idan ka duba ai abu ne wanda za a yi shi kada ba kwana za a yi ba idan Allah ya sa kuka je ka kai kudin da wasu baka yarda nan ka tore ta wannan ba wani abu bane wani zika ta lokaci har da mun gama shirye da kuma da kuma su kudin nan a bayan mota idan har ka je ka zaka dawo da ita haka ne Abdul ya dace ku hada karfi da karfe ku je ku tuntu wannan yana wato Abdul kaman da yake ce ka taimaka ka tuna irin sanda ka nuna mu wannan yarinyar a duk wannan karkara kai kadai ne zaka iya zuwa gurin tsinannen yaron nan a dango ka je ka dawo da wannan yarinya ni na san cewa idan ka fahimtar da yayanka zai fahimta ka daure ka je kai sallama da shi ka zo ka shiga mota mu tafi kai hakuri kai hakuri ko dan san da ka nuna mata a ji ko so ko halacci wani ne zabin ki jamila taho zabo guda a cikin mu gaskiya sai ba abin da kike yi ba gaskiya bai kyauta ba wallahi ban san haka zai kasance ba yaudara ta suka yi yanda ke za a hada baki a kama boss wallahi ba haka bane yaudara ta suka yi gaskiya bai kyauta ba to yanzu ya za a nemi mafita mafita ita ce ba to shikenan oh Allah Oh Allah
wannan wani irin rayuwa ne nake ciki saboda Allah da Annabi? Haba, ya ake so, ya ake son mani da rayuwa saboda Allah da Annabi? A ce abinci ya gagare mu mun talakawa saboda Allah da Annabi? Abinda zaka dafa a gidanka yau gashi ya zama fitina saboda tsadar rayuwa da muka tsinci kanmu don Allah don Annabi? Ya ake so mu yi da rayuwar mu ne? Yanzu dai ka duba ha gani, shinkafa mudu daya saboda Allah da Annabi, a ce naira 2000, wani irin rayuwa ne muke ciki da kani har iyali na? Ba mu da wani abin da zamu dafa. Hawa, Hawa dai. Na'am, Manjira. Ki fito ki zauna don Allah da Annabi, mu san shawaran da za mu ba da Allah. To aka yi ne Manjira. Ai, wannan rayuwa da muke ciki gaskiya ne ina ba ta yi ba. Abin da ke faruwa. Kin san abin da ke faruwa a kasar nan tamu? Abin da za a ci sai a hankali. Shi yasa nace bari in kira ki. Kun yi shawara da ke gaya. Menene kike da shi wanda zaki dan mana dabara na abin game da abin da za mu ci? A gaskiya ne gida ba ni da ko sisi, sai dai in za mu jira shigowar Abdul mu ji ko za a samu wani abu a gurin shi. To, salamu alaikum. Shi ce na madam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Salam. Ka ga dan halaka. Ya ki ambato kenan. Ai ko gaskiya mun jira dan zuwan nan naka Abuja. Akani ga Allah. Allah sa zuwan nan naka zaman alkhairi. Ka wanke mu. Ya lafiya. To, tunda Allah ka nuna kai, mun gode ma Allah. Abin gaskiya muna cikin damuwa. Yawwa, saboda haka tunda Allah ya sa ka zo, shi kenan. Kamar da abin da za a ci. Abdul, ya aka yi na ganka haka? Lafiya? Eh, wallahi baki na yi can inda na fito kuma sun zo ne, za mu koma tare da su. Inda ka zo kuma kai ko me zai mai da kai gurin nan? Eh, akan labarin yarinyar nan da na faɗi miki, Jamila. Akan haka ne. Gaskiya in dai haka ne, ya kamata ka bar shi ya je garin nan. To, gaskiya to shi kenan, babu damuwa, tunda dai haka ne. Allah ya tsara hanya. Kai haƙuri yaya? Ba komai Abdul, ba komai. Da lafiya. Amma kafin in je zan samu abin da zan ajiye muku wanda za ku yi amfani da shi dai har Allah ya sa in dawo. Alhamdulillah. Gaskiya na farin cikin haka, na mun gode Allah. Allah ya tsare, Allah ya kai ka lafiya. Ina barin shiga ciki, ina ninka kayan. Ai bayani? Ai bayani ba sa. Ai yanzu? Ai yanzu sa. Ina wannan na iskan da aka ci ya saci ya kuyin gidan magaji. Yana ciki sa. Tole shi. Sa tole shi. Sa. He. Sa. To kai za mu sallame ka, amma kar ka bari a ƙara kawo ka nan da sunan Sada. Ka ji maganar da na gaya ma ko? Kana ji na? Ku je da shi kan kanta, duk abin da kuka sani nashi ne, ku sallame shi. Daga sa. Kwanciyar da kariyarsa.
Ajin amma lafiya me ka rauci miya? Kai hakuri ba laifi na bane, kai hakuri. Gaskiya Allah ya yarda da sanin ki a rayuwa. In Allah ya yarda ba za ka dade a wannan wurin ba. Matukar ka yarda da alƙawarin da nayi maka. Shikenan ba damuwa. Ina ganin lokacin da aka yiwa musu ya kai? Shi ta. Kuma yi da shi. Kayan hakuri. Alola wai. Wasa. A cikin gidan? Allah bai ai da an duba ai. Okay sir. Okay sir. Insha Allah. Sasa. Eh yawa, kana gina? Eh ku saki wannan yaron a dangon nan ku sake shi yanzu ku sake shi. Ah ba daga ni bane daga sama ne ko ku eh ku sake shi kawai ku sake shi. Okay ta. Oh eh Salim kamata musu yana yafe mata. Hai Salim, bari in yafe musu ya ba kan abin da ta mun. Ka duba inda na cici duka fa. Ko sai kamata tsaya duba. Musu ya fa ta yi kokari a lamarin nan fa. To Salim wani kokari musu ya ta yi. Sai ka duba mana ita ce ba ta fito da kai fa a cikin wannan lamarin. Salim ba za ka gane bane ba masoya ta fito da ni daga cikin inda na shiga ba. Boss in ba masoya ba ce a ce ta fito da kai a wannan lamarin. A dango shi ya fito da ni daga cikin wannan wuri da kake gani. A dango